Akwai kukan da nake ta sannan yi ba hali, kuma akwai maganar da nake ta sannan yi ba hali. Ina da kenan. Ina nema a wajen da ba san wasa ba, abin baiwar abin da ban taɓa roƙa ba, a bani abin da ba a yi wa wani mawaƙi ba, sabida isar abul futuhi ina tuba. Ka gagi salati kaga wanda kake duba, ka sake yi mai yawan da bai yi iyaka ba, ka sa ahali sahabu ban cire ko daya ba, ka sa mini auliya uba gajiya nai ba. Mu je kasa mu gaida Ahmad Tijani, na da kenan wanda ya so sa shi ya tabbata dan birni. Na da kenan komai kuka gani na yi sansa ya sanya ni, sansa shi na rike daga dama zuwa hauni. Baba Barhama ya gama da masu idan kuka, koyin halararsa duri jaru suke wanka, da memeni da mai nakara da ginin laka, idan suka kama gausi to sun san mafaka. Shewa Ahmadi ne kogon da kauni take buya, wanda ya barsa zai ta bakon baya. Idan muka taya kibiri mun kura mai karya, Maulaya Sharifu dan Salaga dan mai kwarya. Zo ku ji tambarin da zan yi wa mai girma, na da kenan Balarabiyar Rusuli diyar annabin rahama. Na da kenan salamu ala suturar da kaunu take nema, salamu alaiki na da Fatima Masuma. Barka da zuwa suturar maza suturar mata, barka da zuwa magajiyar abban binta, barka da zuwa hannun da ke tsame na wuta, barka da zuwa ummul kairi gatan mai gata. Na da Fatima ke da ya ce su farki ta bambanta, duk wanda ya zo da zuwanki an kai mai gata. Da abadan ke babatulu da yau ba mafita, duk wanda ya ki kiza ya tabbata ne a wuta. Lallaba ki ake kete a boye kina fili, na da kenan suturar kice suturar asali. Na da kenan akwai kukan da nake ta sannan yi ba hali, kuma akwai maganar da nake ta sannan yi ba hali. Na da kenan sarki daban da ta suke da ya taimafaka, wanda ya so ki umma ba shi ba kuka, wanda ya bar ki dole ne ya ta yin kuka. Muna da ba su tabbaci ke taimafaka, shugabar mata da maza ake magana bayi, wanda du ya sake lamarinta to ya dau nauyi. Idan zafi ya yawaita to za a yi sanyi, akwai magana za a yanka kaza mai koyi. In ana maganar Salma to a aje kowa, na da kenan ta ce sutura da ke ta suturta hawa. Na da kenan ka dubi tsawon tsaunin da kaunu suke ta hawa, za ka gane mutum baya rayuwa in babu ruwa. Na da kenan rayuwa ta koma hatsin bara a kula bayi, wanda duk ya raba kada Fatima shi yake kai.
sauyi wanda dubai san sha'anin mutu sai yayi ta yi tu abin da ya zo ba Fatima rigimar ta kai tu abin da ya zo ba Fatima fitinar ta kai tu abin da ya zo ba abu Fatima yaudarar ta kai tu abin da ya zo babu mamakircin ya kai wanda annabuwa ya saman batula ina nema na nake nan tsoka ta jikinsa an kace mutuna kuma na nake nan ba ai matsayin da ya kai yana taba mai girma wanda duka sani a gidan batulu yake hidima na nake nan su suka san Allah sani ba na wasa ba na su suka faɗa Allah faɗi ba na wasa ba na su suka bauta masa ba da Allah da ba idan aka ce ɗaya na gaban bai wuce biyu ba a cikin uku dole za a yi guda ku taya ni gani a matsayinka na ɗan adam kuma musulmi mai rauni da me kaiwa yar annabinka na zo a gani ko kwashashancin duniyar gashi ka rike birni ka kula lokaci yana tafiya ka aji na nake nan ki kula lokaci yana tafiya kinji na nake nan ku kula lokaci yana tafiya kunji duk abin da ciki ya karɓe shi to da sanin hanji idan ilimi kake ji akwai wasu kafin kai idan mulki kake ji akwai wasu kafin kai idan da kuɗi kake ji akwai wasu kafin kai idan iko kake ji akwai wasu kafin kai idan mata kake ji akwai wasu kafin kai idan yaya kake ji akwai wasu kafin kai in jikoki ma kake ji akwai wasu kafin kai idan jama'a kake ji akwai wasu kafin kai idan riga kake ji akwai wasu kafin kai na nake nan idan mota kake ji akwai wasu kafin kai na nake nan idan da gida kake ji akwai wasu kafin kai duk abin da kake gadara akwai wasu kafin kai na nake nan la ilaha illallah Fatima sitirar bayi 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 Sidi Shehu Sharifi mai Fatima a jiro kona abadan darajan ummul khair haska kadirjina abin da ya saura ka bani ban shi maulana dan isra ban zai tuna buɗe idanuna amma kun san sabulu an kaɗa shi yana kumfa ƙara yiwa masoyinka kafin ya tsufa abba in ka faɗa ayi za a mun kai na kofa abba jinjina ne masoyinka baban Sharifa na nake nan